saraki an siyasa ta kasa ta aiki na rafi na mako neme shi mahauta masu neman karatu kawai kole ka makaranta ta kama ko rawani wannan kole ka masarauta in siyasa ne babu tantama kun ga gidanta jagora rabin kwankwason mashi ne sarkinta Dr. Rabin ke gudu sago da zaki dan Musa kai baka warge bin shalilan mawaka ina nazari kullum hakan ka na gidan amin alamin sadauki ubana mai rike ni shalilan mawaka amana dindindin nake ni baba kwankwasa mu muke in baka yi na yi ba ka mai kaunar al'umma san ci gaba ga kishin talaka baba kwankwasa mu muke in baka yi na yi ba mu yinka